Wato Lubna, duk lokacin da nake tare da ke sai in dinga jin wani irin shauƙin soyayya yana ƙara kama ni. Allah ko kowa ya san gaskiya sai dai son zuciya yana shiga nan. Abin da ni ma nake faɗa masa kenan. Amma da yake hauka ne a kwakwalwar shi ya kasa ganewa. Na gaya maka cewa ba zan baka auren yata ba. Idan ka ga Lubna ta aure ka sai dai ta canja uba ba dai ni ba. Haba Alhaji, yanzu daman duk wannan magana da kake akan wannan yaron kake yin ta. Ke mata ta ce kuma dole ra'ayi na zaki. Wallahi kuma idan kika ki za mu samu matsala da ke. Karo da karo sai rago ramin kura sai ƴaƴanta. Sakwakiyar duniya sai a cikin kasuwa. A ina ne inda ake karo kuma a tashi lafiya? Babu shi. Rayuwa da tarko. Ina son ki gaya min menene sana'ar Safras? A wannan shekarar ya gama makaranta kuma yana kokarin neman aiki. A yanzu haka ma yana sana'ar ranar ta kafinta. Kame? Kafinta? Make raina sana'ar ta kafinta ne. Amma shi wannan mutumin sai ka ce ba musulmi ba? Lissafi ne ke canjawa a yayin da ake bambance tsakanin aya da tsakuwa. A yayin kwankwasa kofa ne carab shi ma kwankwasa kofar ɗakinsa sai dai bai san wani irin mukulli ne za a bude da shi ba. Rayuwa da tarko. Ya na ganka cike da farin ciki ne. Wala na wata dukiya na samu wallahi na duniya gaba daya. Kashe gare ta. In ka auro ta ina zaka aje ta? Ban gane ba ni a ina nake. A wannan kangon zaka aje. A kangon ne? Rayuwa da tarko. A fatan ba wata matsala ko? Wallahi ba wata damuwa. Yanzu ma ka gani ina kan hanya ne wallahi zan je gurin Hadiza Gabon. Hadiza Gabon? Yarinya yar kulilliba yar wasan kwaikwayo. Ita. Kana kallon fim ɗinta ne? Sosai ma kuwa. Kamfanin Shining Stars Musical Studio tare da haɗin gwiwar zauren nishaɗin Kannywood suka ɗauki nan muku shahararren wannan series movie mai suna Rayuwa da Tarko. Wannan aikin da zan ba ku wuyarsa ta yi yawa don haka sai kun kula. In dai ka yarda da ni ka je gida kai kwanciyarka da mashari. Ba zan iya ba. Kuma na gaya maka kada kai komai sai ka tuntube ni. Wanda ya ɗauki nayin wannan shiri AAC ko confirm. Wa alaikum salam. Kin ga ana rana ki shigo in ƙarasa ni kai ki gida. Ya hakuri sai dai ban gane ka ba. Mashiryin shirin Hamisu Ibrahim Eta wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Lahadi misalin karfe 8:30 na dare. Lalle kai kuskure. Aba da Allah alaji. Bai kama rena mana hankali. Wanda ya bada umarni Ali Gumzak Sak. Rayuwar tarko. Yake faruwa ka gane wani alaji ne ko mafarauci ne yake buƙatar wani zomo. Allah ki yi wa mutane shi guda Allah. Babban laki a nan gurin. Amma da Allah ka dan kiyaye saboda ka gane mutanen nan kan su sa mana na jiya. Rayuwar tarko. Wai me yasa mai gidan nan naku yake da taurin kai ne? Dan me da gore ne ba tausayi gare shi ba gane a shirye ya fito. Haka Allah yake ikonsa. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun saki shirin zai zo muku kai tsaye. Rayuwar tarko. Rayuwar tarko.